ba a samu aihuwa ba, a'a kaza kaza, ko ana yawan samun miscarriage, mace ta samu ciki ya zube, ko namiji mai kankancewan gaba ana samu, gaban mutum ya kankance dutu mai sanyi, ko kuma ya ta biya kansa bukata da hannu a baya, ko haka ne, to suna da yawa fa. To ga magani insha Allahu da izinin Ubangiji. Yanzu in ruwan sama zai sauka, farkon abin da ya fara mana ishara ma a Qur'ani ne cikin sura ta 8 shafi na 2 barin hagu aya ta 11, ka je ka duba ka samu ruwan sama wanda ya sauka direct daga sama, ba a tare shi daga kwano ba. An ji wannan? Ba da zuna magana albasa ba, samu albasa babba guda ɗaya, shi kuma babba guda ɗaya, yanka shi kamar yadda ake yankawa akan manja ko mangina. Samu jikakken kanwa ko ɗan gishiri, in mutum na da hawan jini kar a masa da gishiri, in bayi da shi amma da gishiri ya fi, sai a ɗan zuba a ciki. An fahimci da kyau? In an zuba a samu ganyen magarya kwaya 7 ɗanyu ko kwaya 7 busassu wanda babu crack a jiki ko kaɗan. In bushashe ne a daka, in ɗanye ne kaɗan gugguɗa. Idan fitsari a tsaye a garinku illa ce, to a garin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ba illa bace. Yadda zaka gane lissafin shine, a garinku kitso ga ɗa namiji illa ce. Domin in ɗa namiji yayi kitso a ƙasar Hausa me ake ɗaukar sa? Dan daudu. To manzan Allah yana kitso, a garin su kitso ba illa bace har ga maza. A garinku a yau sa zani ga ɗa namiji menene? Daudu ne, manzo Allah bai taɓa sa wando ba, zani ya sa. A garinku namiji ya soya kosai me? To yanzu ka je Makka da Madina, ka je Sudan, ka je Misra, maza ke kosai, mata ke shayi. Mace ita take shayi a waje, namiji kuma ya soya kosai. Ka je kasashen Larabawa ka gani. A garinku idan mutum ya fito da matarsa za su unguwa, wa yake ɗaukan ɗaya goya? Mace. Wa yake riƙe jaka? To ka je ƙasashen Larabawa ka gani. Shugaban ƙasa ya faɗi wata magana, Janar Muhammadu Buhari ya ce, I came to this world with nothing and I am living it with nothing. Why can I steal? Ya ce na zo duniya ban da komi, zan batta ban da komi, ya ce dan me zan isa ta. Maganar Janar Muhammadu Buhari ce, ya zo duniya bai da komi, zai batta bai da komi, daga shi sai likabarin shi za a binne shi a kabari, ya ce dan me zan isa ta. Da Allah wannan magana ko liman ya faɗe ta ya yi kokari ko bai kokari ba? Ba ko liman ya faɗe ta ya tada kura. Ka zo duniya baka da komi, zaka batta baka da komi, dan me zaka saci kudin jama'a?